'yan majalisunmu da sanatocinmu waɗanda muka zaɓa da hannunmu da kuma ƙuri'anmu wanda ita ce 'yancinmu. Sanatocinmu da 'yan majalisarmu wanda muka zaɓa da hannunmu da kuma ƙuri'armu. Ya kamata a ce ku yi mana zaɓi na gari. Ku tabbatar da cewar ba wanda al'umma a wakilci suke bukata face ku zaɓan mana Ahmad Lawan. Mu muka tura ku wakilce mu. Ku tabbatar da kun zaɓan mana Ahmad Lawan a matsayin Senate President. Don Ahmad Lawan shine zai zo daidai da shugaba Baba Buhari. Shine kadai ya cancanta da ya zama Senate President. Cancantarsa da kasancewarsa mutum ɗaya tilo mai kyautatawa al'umma. Mutanen Bade da Jakusko suka zaɓe shi a matsayin ɗan majalisar tarayya sai da ya shekara ɗaya da shekara 8. Saboda kar mu sake zaɓen